a babu da ga mana yanzu insha Allah ba sai yan akwai abun da za mu ga mana yanzu magana mai kari tukun an zage zuri har ka ba ta yi ba sa ni da Qur'ani ba da nauyi ba tukun sai an ji an dawo malam mai kai mutane suna cin mana ta masa aiki haya ta shi mutai ayya shi ke magana ta kare gama kwamfuta to a game kwamfuta ta shi ta ya aiki to in sala ne zai a kai ka sayar da jikka waccan haka Allah ba na so ta wuce kilan 50 a yanzu abin da ya sa yanzu aka yi a gama kwamfuta barilla kare ta yanzu aka yi aka dawo da ka yi aka yi duk abin da rage sai ka dawo da shi ko ka fiye da kai bayani na wurin wani bayani zane ya sala a wannan to wai ina so in gani yanzu kilo nawa ne ake dauka ko ko a kawai ba kilo nawa ne ake dauka kawai auna za ka ci gaba da wani kuɗi ba sai tashi mutai ga mutane duka suna can ana ta abin ba duka suna can ana auna baka san ko nawa ake dauka irin 20 ake daukar mutum 20 ake daukar mutum kyauta aiki wani wasa ya za a yi yanzu abin da za a je a auna su in ni ga abubuwa yawa sai in cirke ko warman guda kawai a dawo da shi ko kai salaka ba da kudin sha daina musu ta'amu ba sabo bane ko ya sala haka ne